Power. Ok jama'a, wayannan da kuke gani 'yan wasanmu ne na wasu da sa kawo min ziyara a nan studio dina, a wayanda suka shirye shirin Katashi. Wannan shine Mudi mai kadada, wannan kuma Sallama. su zai fito nan ba da jewa. So jama'a da Allah ku biyo mu wurin kallon shirin Katashi. Kuma wato man bawa, na'am, ina mai sanar da masu kallo a albishirinku, muna da channel wato SBC TV, sannan other channel ɗinmu kuma na YouTube za ku iya sacin ɗinmu wato a ASTV1. za ku ga bidiyoyi na al'adu, na bidiyoyi na fina-finai, na fishing, duk wani abu da ya shafi al'adarmu na Hausar Arewa za ku gan shi a ciki. Sannan kuma muna da Aminu Social TV with the big alphabet, za ku yi sacin a YouTube za ku gan shi. Sannan Instagram kuma muna da wato official Aminu Social, wato shi Mudi mai kadada kenan. Sannan muna da wato A Sadiq